cikin juji sun da ni akala Allah ne mai isa da bayarwa mai isa da karbewa. Allahu mai abun mamaki al'ajabi ibadallah dubu haihuwar annabi Isa ba uwa ibadillah dubu rayuwar annabi Musa a gidan ado. Kai wannan sana'a akwai arziki cikin sosai don shi kansa sana'a wato wannan aiki na sana'an bola a ciki ake samun arziki mai yawa mai ƙarfi a cikinsa. To amma kake ban sani ba daga baya na fahimta to wani ya za a yi ne ni kai to ko shi ne ke jin masu iya magana na cewa lu'ulu a cikin juji shi ne wala shi ne lu'ulu a cikin jujin haka yake. Lu'ulu a cikin juji baki gani bai dauko ba. Idan kana kai da sana'a ka yi kwanan kunci ba wani tashi irin sana'ar ta yi kamar shara. To, Allah mun gode ma, Allah shine abin godiya. Kuma wannan abu da ya faru to babu fa abin da zamu ce da Allah sai dai mu godiya kuma mu sani saboda haka wannan abu da ya faru dan Allah mu kiyaye sai fa mun mutunta sana'ar mu sannan mutane za su ga muhimmancin ta su kuma daraja ta. Yanzu ku riya ga likitoci bayan za a likita ya dauko mutumin da harkar ba harkarsa bace ya sako shi cikin harkar su ya zo ya ja ya bata mun suna. Dan me mu za mu ba da kafa mu ba da kofar da za mu jawo mutum ya bata mana suna a sana'ar mu. Ita wannan sana'a ta mu ta jari bola wata sana'a ce wacce Allah ya sa albarka da arziki a cikinta amma fa da yawan mutane ba su gano shi ba. To mu da Allah ya sa muka gano arzikin nan muke ɗanɗana to ya kamata mu darajanta wannan abin kuma mu zama muna da sirri. Saboda haka dan Allah dan annabi mu tsaya mu mutunta wannan sana'a ta mu. Yanzu ku duba ku ga irin mai girma chairman Alhaji Shehu Kaduna SPC irin jajircewa da kokarin da suke yi wanda su ne mutanen da irin su Isa Kwantagora irin su Alhaji Murtala Zuru wannan sana'a ita ta musu riga ta musu wando kamar yanda ita ta yi mana. To yanda muka gansu muka ga nasarar da suka samu mu ma wannan hanyar muke bi don mu samu wannan nasara. Saboda haka mu dai alhamdulillah. Ba manaja ba ga Alhaji Mustapha Ribi ba. Haka. Alhaji Mustapha Umbi. Ai ko shekaran je irin wannan nasihar ita yake ba. Ai shi ka san ma shi inda Allah ya taimake shi. Wato bawan Allah nan yawan gina masallatai duk da kuɗin jari bola. Da inda ya ga kamsa salawatu an gyara shi. To za ka ga shine hannunsa ne. To bari in ga muku wani abu. Dan Allah kun ga abin da ya faru aka kai ku police station. Da Allah da Annabi bana so ya ƙara faruwa kowa ya tsaya iya matsayinsa kuma kar ka ga ina yawan kallon su faɗan ba wai iya nasu bane har da kai a ciki. Insha Allah za ki yaba mu. Yawwa. Dama ai mashin din shi ne shi da ba ka je aka samu matsalar da su. A'a ko ma dai menene tashina za a yi ka gaya min hannun wanda babu a cikin ku. Ni dai abin nake so da ku magana ta wuce kowa ya haɗa sawunsa ya tsaya ya nemi arziki. Insha Allah. In ku mutum ya tsaya neman arziki to magana ta gaskiya ni fa zan dau mataki. Wanne kallo suke mana kama da kaskanci ba taro, wanne kallo ake mana kama da mai satin far'aro,
wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro ba ta kai wani jikina ba da shi ma sai mun rage rabin kilo wannan ai nauyi gare sai dai a cikin kilo. Salamu alaikum. Alaikum salam. Saluku. Yawwa barka da zuwa. Na gajiya. Yawwa baba. Ya gida. Baba. Baba ka za a je a siyo? Ba ka za a je a saya ba. Awwalu nake nema. Awwalu? Dan arziki. Wani awwal? Wani awwal? Awwal yaro fari. Kuma irin wannan sana'ar naku yake yi kuma an ce a nan wurin ku yake? Kai, ai baba gaskiya awwal bai zo ba yau kuma ni ba na jin ma yana gari gaskiya. Bai zo ba? Bai zo ba. To da lokaci zai zo da Allah. Ai awwal ina gama kaman baya gari kuma ko da yaushe ma ka iya ganin sana saboda bayan nan ma akwai su wurare da yake kula da su. Ba aiki yake bane a cikin shi ne ke kula da ku? Yana aiki din anan ma amma kuma akwai wasu wurare da yake kula da su bayan nan. To dan arziki irin albarka yaran kirki. To idan ya zo da Allah zai ba sako. Ko a iya ga masa cewa surikinsa ya zo. Surikinsa? Haka za a faɗa masa kawai. Ai ba haka za ka ce da shi babar matarsa. To. Shi ne yanzu. Wace matar? Dama yana da aure ne? Hadiza ne ba a sani ba. Hadiza ne kai baka ce baka zanta ba. Ani ne babanta, ni ne ubanta. Ka tsaka ta wani buge-buge da shauro. Za a faɗa masa. To don Allah ga a ce ni ne zo. Ina son ganin sa. A ce mar ka zo. To ka ce shi na zo. Yaran arziki. Yaran kirki. Wallahi. Yaran kirki. Ai, yaran nan shi ko ina yabansa ake yi wannan awwal nan. Wai ka ji ma sirikinsa ma mutumin kirki. Shi ne ai, shi ko ina sai an yabe shi fi sabilillahi. Yanzu kai da muka je wajen uwar matarka kwanaki da gudu muka baro gidan. Amma ka ji shi mutumin kirki. To ai ni laifi na mata ai. Kuma ai na wanke kaina daga baya. Da kallo suke mana kama da kaskanci ba taro. Wani kallo ake mana kama da mai sa tufar aro. Wani kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro. Bata kai wai ajin gina ba kama da ɗauri na gwagwaro. Soyayya ruwan zuma gaskiya kamar da da ma'uwa shago. A ce ni na bar kito gaskiya an cutar da zuciya ta daya. Amma ra'ubu shi ya san korina ya sanya da gobe da raubana. Shi ne za ya bani fita da shi ne ya zama ne da gata. Idan ya so sai na zama kamar ruwa ma'aikashi idan kawai ta fitina. Me kuma ya faru? Ne bai faru ba ne. Na yawo na yi gabanni yamma na je hannu har gurin aikin yaron nan na nemi shi ban gan shi ba. Malam ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Kwanan nan ka kasa samun nutsuwa ba ka da kwanciyar hankali dan Allah ku kwantar da hankalinka. Yanzu ita zan gaya wa Khadija. Ta yi kokari in ya so ita ta je da kanta ta same shi har wajen aikin nasa ta gaya masa ta ce kana neman sa. Ko? Ya so hankalinka ya kwanta. Kin san fa na yi bannan baki. Wallahi ne ta gurin magana. To. Ta zazzage sana'a shi ne ba sana'a nan kakat. Shi yasa ba a san irin wannan malam. Haƙuri ake sai an yi bincike an gane komai. Haka ne. Ne wa aikin na nasu kudugum. Wallahi daga baya ake gaya min a shi yi sana'a dai
me yauki. Hato kaga dai Alhaji Badamasi ai kaji komai a wajensa ko? Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah ce mai kuɗi da talaka. Khadija kin gama wanke-wanken? Eh mama na gama wanke-wanke. Wani albishir nake so miki. Wani irin albishir ne haka ne? Babanki ya ce ki je kike sanarwa da Awwal cewa zai bashi aurenki. Sarkin dariya. Da haka ya za a yi a same shi? Ki kira shi a waya maza ki sanar da shi. Ai mama idan na kira layin sama ba na samu amma akwai yanda za a yi sakon ya je wurin shi. To ya kamata ki kokari. Tunda dai bukatar majihaji sallah kuma tunda ya aminta ai alhamdulillah ki kokari ki sanar da shi kin ji? Maza ya zo abban ke na neman sa. Haka ne to bari an je in shirya. Nawa ne kuɗin ka Muhammad? Shi wannan na ban maka rike sadaka ne wannan maganin masifa. Na gode Allah ya kara shi. Amma Allah ya tsare Muhammad. Masu infection ma tanadi min yo a gurin su. Alhikima. Masu hawan jini dukkanin su muna duba su. Alhikima. Bangare na itace alhikima mu muke ta hada su. Alhikima. Kuma ba mu da tamka magani na mu alhikima medicine. Nasara ta samu sanda ta mu alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da alhikima ne. Ina ‘yan uwana mata, ba sai mun faɗi jinyarki ko lalurarki ba, matukar dai kina da wani abin da yake damunki, to lallai ko alhikima za ta share miki hawaye da izinin Allah. A kullum ƙoƙarinmu shi ne ganin mun zaƙulo itatuttuwan da suka dace da likitanci na zamani, wanda ba su da cutarwa a lafiyar ɗan adam. Hakika muna mai farin ciki ta yin hukumar lafiya ta yadda da ingancin magungunan alhikima. Wanda ya sa muke kara samun karfin gwiwa wajen sarrafa magunguna kuma mu ba wa al'umma su yi amfani da su akan larurorinsu. Al'ummar jihar Kaduna garin gwamna da kuma mutanen birnin Zaria lallai alhikima tana alfahari da ku, da wannan muke kira da babban murya da al'ummar Abuja da kuma Kaduna da Fatakwal da kuma Niger da Mina. Alhikima ba ta ganin nisan duk inda kake a faɗin Najeriya da kuma faɗin duniya. Idan kana da jinya ko kuma larura taka ce ko ta ɗan uwanka ce, neme mu ta kan lambobin wayanmu da kake gani, za mu aika maka magani har gida da izinin Ubangiji. Alhikima tana da magunguna masu iyakar cututtuka da izinin Ubangiji. Muna godiya a gare ku al'ummar Kaduna. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza.
sannan a jihar Gombe muna gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo. Al-Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce da ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV/AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanan Dabo, tana nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da ShopRite da ke cikin Kanan Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar. Wanda izo nan in ba manta ba dattijo ne ya kai shekara 70 yace ban taba tunani zan kare miƙewa a tsaye na yi tafiya ba. Yau shekara na 18 ban taba miƙewa da kaina ba. Yau gashi Allah ya shigo da ni na dawo ina tafiya. Ice yaro Abubakar Bilaki kake ko ice kwarai ice Allah ya ma albarka. Da ikon Allah da yardar Allah duk wanda ka gani a cikin damuwa to zaka ga bai taba zuwa bane. Duk wanda ya taba zuwa to in kaga fuskar zaka ga hakika akwai annuri a ciki. Sauki ya fara samuwa. Ko mutum bai warke duka ba inda ya taba zuwa to zaka ga bambanci da lokacin da ya zo. Wani ma zaka ga ya warke gaba ɗaya ya samu lafiya. Duk wanda suka zo din nan in zaka tambaye su in dai mutum ya taba zuwa zai ce to alhamdulillah, saboda mutanen Sudan da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da mutanen Central Africa in Allah ya yarda ranar Talata da Laraba da Alhamis na farkon azumi a cikin Maiduguri a tashar Kano bayan kasuwar 'yan doya akwai firamare kusa da firamaren a nan za mu yi aiki da izinin Allah. Ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ina zuwa nan, to ba za a same ni ba sai dai a samu Malam Abba. Kuma ranar Asabar da ranar Lahadi shi iya Gombe in Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi akwai wakilin da za a tura duhuwar kura. Ranar Asabar da ranar Lahadi da Litinin wakili na Shabo Nasarawa State. Ranar Asabar da ranar Lahadi wakilin ɗan Dagwaro shi ma iya nan in Allah ya yarda. To saboda haka muna roƙon Allah yanda yake nuna mana alkhairi, Allah ya ƙara nuna mana alkhairi. A cikin juji. Idan ya kawo sai ya juya a nan waje. Lola? Bawa. Kai ne? Ni ne kaga ikon mai duka ko bawa. Karki damu a bar suna na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tun da an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan Allah sa haka shi zai fi. Khadija. Shi na muradina yanzu babu watan zaɓe. Sanu ina wuni? Lafiya lau Khadija. Ina yi? Alhamdulillah. Kawar amarya. Yanzu kaga bai kamata a ce ka tare ni bisa hanya ba. Ka iske ne gida sai mu yi magana. To Khadija ba komai. Shikenan Khadija. Dalilin da yasa nake kaunar ki kenan.
nake bala'in san ki Khadija. Wallahi Allah. An jima zan zo gida. To na gode. Na gode Khadija. In Allah ya yarda. Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shine. To gashi ne yanzu ya ce zai zo gidan ku ya same ki. Insha Allah ba zai zo ba in Allah ya yarda. Kuma ki lura da kallon shi ba abu ya mai. To Allah ya sa haka. Aka ce kana fursuna. Mana. Baba ba bursuna zaka ce ba, gidan maza baba. Gidan maza. Gidan maza dai zaka ce baba. Ni dai na riga na fito me duka yayi sare na yi waje. To ya zancen alkawari. Dan ni nawa alkawarin na riga na cika. Na riga na je na samo citta. Yanzu naka kuma ya kasance. Wani citta? Kuɗi na ce ka nemo ai. Baba, wannan Hausa ce, su ne cittar. To, an samu kenan. To, gaskiya zan gaya maka. A lokacin na zauna na jira wanka. Ban gan ka ba. Na zo ina ta damuwa ɗana ban gan shi ba, ɗana dola ban gan shi ba. Ina hakuka ba na yi. Wani zo zauna guri na ya gama kuma ya ce to ai yana ci a fursuna. To, na gaba zan bai yarinya ta girma har ta lalace haka lokaci guda ba. Na ɗauka sai na ba wani yaro. Na karbi kuɗi an gama komai an ba da ita yanzu aure an gama. Za a dai shirya kuma lokacin da za a yi sha'anin biki da komai a gama. Kambo. Lallai baba kayi ganganci ba karamin babban ganganci kai ba. Da yadda ita ba? Kawai baba kayi kuskure. To kai hakuri shikenan. Ai ba haka maganar take ba baba. Ya za a yi haikan ya ki halak ya ki haram duna je na ɓata lokaci rab da ka daina gani na ɗin nan ina can ina neman su saboda alkawarin da yake tsakani na da kai akan zaka ban ita bayan kuma na riga na kwashe aiki na kundume hawa baba har gidan bursin fa sai da naje akan in samu kuɗin da zan auri Khadija sannan yanzu in zo kana ce min wai ka ba da ita. Allah ne yasa akai haka abin da zai samu mutum Allah in ya yanka shi tun kafin ma ka fito duniya aka tsara haka to kaga kuma Allah ya tsara sai ka shiga fursuna to kuma ka fito lafiya yanzu sai ka ƙara gode wa Allah a je a ta addu'a ana shafawa a koma a natsu baba sai a ji ko a can gidan mazan kullun istighfar nake yi kafa goma amma abin da nake so ka gane yanzu baba idan ba sai na hana mijinta bacci ba Allah ka karantsi za ka aika ka kama rantsi duk abin da ka faɗi za ka aika saboda ka kai hakuri wasa nake maka hawa ba kai har wani gumi da nake ta yi Allah sarki ba wuya da an canza har na rikida baba to Allah kyauta baba tana ciki ne to mu gaisa to ba ta ciki ta je biki wurin dangin uwarta suna nan ƙauye su je biki ba ta kusa wallahi to shi kenan baba ni dai zan je kuɗi dai sun samu saura shadi aure kenan to yawa sai na kiwo yawa matsiya ce ana wata ga wata ba zan je ko ina ba kuma barin koma su Khadija manya dama ana ganin ku ana ganin mu mana idan an so a gan mu amma idan an cike fam ko yanzu dai ba wannan ba dan Allah awwal na kira layukan sa baya tafiya to shi ne ce ko kana da wani layin sa wanda zan iya samun sa gaskiya ba za ki same shi ba saboda gaskiya yanzu haka bana jin yana kasan nan kamar ya je gana akan harkokin to tun jiya ma ya kamata ya dawo tunda ya ce in zai taba ni a waya da in shigo ina jin da gaskiya ko yana hanya bai karaso daman babana ne yake son gansa saboda yanzu ya amince da shi shi sanya nake so na gan shi ko kuma ta yadda zai samu labari
to ba matsala in Allah ya da ya kira zan sanar da shi. To shikenan nagode sosai. To shikenan Khadija a gaida gida. To gida zai ji kwarai nagode. A cikin juji baki gani bai dauko ba idan kana kai da sana'a. Alhamdulillah ni ba iya karatun ne ba. Wasu da gaske kake yi a wani cewa fili ya danka maka kyauta. Inna ta kenan ba ga suna na a jiki ba sannan kuma ga sa hannuna nawa ne shi ya bani kuma daɗin daɗawa ma ai ba manaja ba abin da zan ce mai sai dan ce Allah ya saka mishi da alheri. Ya ƙara min wani ɓangare na cikin garejin ya mallaka min shi ya ce ni ne zan ci gaba da kula da shi da su kuma wasu ma'aikata a ƙarƙashi na. Ai ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya saka mishi da alheri saboda inna tun da nake ban taɓa ganin mutum irin baba manaja ba. Mutumin da yake mai da ɗan wani ya zama tamkar ɗansa. Kullum burinsa ka bi daidai kuma da yardar Allah idan har ka bi turbar da ya ɗora ka kai kana samun nasara. Sai dai ko mu ce Allah ya saka mishi da alheri. Inna kin san wani abu wannan kuma shine sakamakon abin da ke gaya min kullum na yi gaskiya na rike amana da kuma zauna da mutane lafiya. To gashi yanzu sakamakon abin da nake yi na girba abin da na shuka. Gashi Allah ya mallaka min fili a dalilin sana'a mu ta jari bola. Gaskiya kan. Ni ba abin da zan ce da Allah sai dan ce alhamdulillah. Alhamdulillah tsakanin mu da Allah sai godiya. Gaskiya. Shi kuma baba manaja wannan alheri da yayi maka sakamakon riƙon amana da biyayya da kai mai. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Amin. Allah ya yauƙaƙa arzikin shi ya kare mai dukkan sharri daga cikin wannan sana'a tashi. Amin. To ai baka san wani abu ba Awwalu. Kaga wannan sana'a taku ta jari bola? Ita ce ake kira lu'ulu'a cikin juji. Ka san abin da ake nufi da lu'ulu'u a cikin juji? A'a ina ta sai kin faɗa. Wato lu'ulu'u a cikin juji wani abu ne wanda yake mai kyau ne kyakkyawa, mai ɗaukar hankali. Wanda duk ya gan shi zai yi sha'awa. Sai dai kuma wani abu mara kyau ya zo ya lullube shi irin su bola ne, shara ne dai haka da sauransu. To amma idan maɗaukakin sarki Allah ya yaye hijabin da tun ya haska shi to sai kaga hasken shi ya fito duniya ta gamsu da shi. Alhamdulillah ka kamar yanda ni ma mu ma yanzu Allah ya bude mun nama gashi mun ga hasken. Ka dai ga wannan sarauta ta buwaye kyauta da Allah mai kyauta da ƙari. Mun gode maka Rahimi Ubangiji Allah ya saka mu baba manaja da alheri. Sai ka ƙara rike amana ka kula. Ka kuma kiyaye ka ji ko? Insha Allah. Kuma wani hasidi ka kyale shi can ya tasa da shi ba abin da zai iya yi maka. Haka ne ke ma inna Allah ya saka miki da alheri. To amin Awwalu. Ba ta gajiya kullum kina ta dawaniya da ni kina ta addu'a a kaina. To ba dole mutum da kai fida ai dole kake dagewa kai mai addu'a. Kinga mutumin ne Rabi. Allah sarki ikon Allah. Rabe yaron kirki. Wannan yaro da mutunci yake. Wallahi. Allah sarki. Hello Rabi. Wai ashe ka dawo kenan? Na dawo ko minti 10 ma ban yi da dawowa ba. Yanzu ma nake so da ma na zo gurinka. A to sanda zuwa ya hanya. To akwai magana ne? Akwai magana ko sosai ma kuwa. So to ga nan zuwa. Kyakkyawan albishir ne. Khadija ta zo. Ta kuma sanar da ni cewar mahaifinta ya amince ka turo kawai ayi maganar aure. Kai? To ga nan zuwa. To shikenan sai ka zo. Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah ce mai kuɗi da talaka. Ayyo Allah ina ta? Awwalu. Kun gama wa? Wallahi mun gama. Madalla Awwalu. To Awwalu ka ga dai ga wannan aiki naku ko in ce wannan sana'a taku ta jari bola alheri kullun shigowa yake. Yanzu dai ga takarda ta fili. Barai kuwa. Ka samu fili. Haka ne. Ka samu babban matsayi kuma yanzu a gurin aikin ku. Yanzu fa saura magana aure ta rage. Inna? Gaskiyar magana ina sane da wannan amma maganar aure ba yanzu ba. Dole sai na kyautata miki sosai kin ji daɗin rayuwar duniya domin ke ce farin ciki na gaskiya. Awwalu. Wace irin kyautatawa kuma? Ai ne ka yi min komai a rayuwa duk abin da ka san ɗa zai wa mahaifiyarsa. Na kyautatawa ka kyautata min sai san barka. Tsakanina da kai Allah ya maka albarka. Amin. Baka banni da yunwa ba, baka banni da kishirwa ba. Sutura
sai dai in ɗauka in ba wasu. Duk sadda za ka fita naman nan ka siyo min shi yar kazan nan ka siyo ka zo. In ka siyo ɗanya in bararraka ko ka siyo min yar gasassa mai taushi. Yanci. To ni ko menene yanzu ya rage wanda za ka yi min? Ai ka gama min komai. Abin da nake so da kai yanzu ka yi aure. Yadda aka yi aure aka haife ka. To ni ma ina so ka yi aure ni ma in ga yan jikoki na. Insha Allah za a yi amma kin san wani abu? A'a. Ni so nake sai na tara kuɗi masu ɗimbin yawa na gina mana gida mai kyau. In Allah ya bani dama ma ya zama bene ne. In ya so mu koma da ke saboda ba na so na barki a wannan tsohon gidan ne kuma in tafi sabon gida. La sarki a wuri. To yanzu idan ka je ka gina bene sai dai ko idan kai da iyalinka kuna sama ni ko ina ƙasa. A'a to tsohuwa ni ta kwa ƙawahu duk komai duk jiki ya saki ya gaji ina zan iya wani hawa sama kuma ni. Abin da kika ci haka za a yi ina. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah shi ƙara wa rayuwa albarka. Sannan kuma ina neman arziki guda ɗaya a gurinka a wani. Inna? In dai a gurina ne kuma a gidan duniyan nan kike neman wata alfarma an gama dan duk abin da kike so na aikata shi zan aikata shi yanzu nan domin magana ki a gurina ta fi komai muhimmanci innata. To alhamdulillah Awalu. Na'am. Abin da nake so da kai ka rabu da Hadiza ba ka ba ita abada. Wannan yarinya Hadiza diyar wancan mutumin mara mutunci. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Lawal Ibrahim Gomi wanda kuka fi sani da bawan mata a cikin fim din Lu'ulu. Assalamu alaikum masoya maza da mata ne dai naku Awwal a cikin shirin Lu'ulu. Sunana Aminu Wanarke Iza, daraktan shirin fim din Lu'ulu. Muna sanar da masu bibiyar kayataccen shirin nan namu mai farin jini wato Lu'ulu. Sannan kuma masu kallo muna ba ku hakuri cewa za mu tafi hutun sati ɗaya na kawo muku shirin Lu'ulu'u. Haka zalika kuma idan muka dawo shirin Lu'ulu'u zai ci gaba da zuwa ne da misalin karfe 9 sabani yadda ya saba zuwa muku karfe 8 na dare. Duba da yadda muga watan azumi Ramadan ya zo, wata mai alfarma mai albarka, yana da kyau a ba mutane dama. Za a yi salloli, akwai sallar tarawih kuma akwai an addu'o'i da mutum yake yi bayan ya sha ruwa ya yi sallar tarawih. Daga bayan an dawo gida an nutsu misalin karfe 9 sai mu kawo muku shirin Lu'ulu'u sai ku ci gaba da kallo. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu ibadar azumi lafiya, Allah kuma ya sa ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya. Da fatan fim din Lu'ulu'u zai ci gaba da nishaɗantar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba za ki iya ba kika ce? Sai na faɗa abin da yake raina. Yanzu a ce kaf gidan nan an zagaye babu inda Farida take? Wallahi duk inda ya kamata na duba na duba. Ni ba ruwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ga Farida ba, Farida ba ta nan Alhaji. Bai yasa ba za ki yi mata waya ki ji tana ina ba? Ka ga fa wai Farida a hannu na Alhaji. Ko ina an kewaya ba ta gidan nan? Ka tambayi dan Ladi kai. Kai. Suleiman! Suleiman! Hey! Why shouting? Yaya? Sai na ga bayanka. Zan saka ka ga bayan mutane da yawa. Kai din banza! Suleiman tsinanne ne kai. La'ananne ne kai. Ba Suleiman. Ya za ka yi maka? Cika ne. Fajalma! Kahutu Entertainment brings you another brand teaser, Kanshin Mutua. No matter how consequent a man will be, cannot change what is destined to him. A movie full of love and betrayal. Being a brother to a wealthy man makes him a selfish brother by trying to hijack his brother's wealth to his possession. Kun ga da Allah. Dakata Sa'id. Kada ku gaya mun magana. Ba aikin da aka turo ka kake yi ba. Ɗaukar ƴar ƙaramar yarinyar. Ɗaukar wannan yarinyar daidai yake da ɗaukar ƴar minista ko ƴar gwamna. Ba za mu yadda mu gaya kowa ba. Aiko akwai aibu. Ba na buƙatar ƙara ganin wannan fuskar taka kuma wallahi za ka ga abin da zan maka. Ka sa mu a cikin tashin hankali. Ba na son maganar banza. Yarinya ta sa kafa ta fita kai ba za ka iya hana ta ba. Wallahi azim ban ga shiga wani ba ban ga fitar wani ba. Wannan shi ya shiga kuma shi ya fita.
wallahi fa kace in tare kuka fita ba shikenan ba. Produced by Babangida Kahutu, executive producer Isa Bawadoro, co-produced by Ali Bates, Kanshin Mutuwa. Kana cikin mutanen da suke amintattu. Kaga yaya zamu ko bi bani labari ina zai ce. Har yanzu kuma bai shigo gidan nan ba. Ni ma ba na son ki. Dan me da farko kace mun ka amince? Baka da gaskiya. Kada ka saki. Kanshin Mutuwa, story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Kai kuma me kake kallo? A to, ƙarya kake. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake. Ka san ni da kai mai tana. Hajiya. Dala. Kanshin Mutuwa. Duk ranar Laraba, karfe 8 na dare a tashar Kahutu Entertainment.